wasu da kasar Nijar a haukar teburin gyara. Diplomasiya ita ce zance yaƙi ba mafita ba. Kowa na son a gyara ne ya faɗa bai mata so ba. Nijar babbar ƙasa gona ba zan so ta ruguje ba. Ku ego wasu wanda ya san ku bai san ku da murƙusau ba. Fati Nijar nake cewa a hau bisa teburin gyara. Shi yaƙi ba mafita ba. Ego wasu da ƙasar Nijar a hau kan teburin gyara. Ya Afirka ce gida gona ba zan gudu ko ina ba. Ya Afirka ce gidan Nijar ba wani yankin duniya ba. Al'ummar da ake mulka ba yaƙi sun kaso ba. Ku ego wasu sai ku ɗan ciza ku hura ba faɗa ba. Idan damu ake sanyi mun fi son ayi sulhu ayi gyara. Shi yaƙi ba mafita ba. Ego wasu da ƙasar Nijar a haukan teburin gyara. Talakawa ba ma goya bayan yaƙi a cikin ƙasashe wanda za a fara cutarwa mu ne ƙarshen hasashe. Birni da ƙauye kan mu zai dawo kwansu su daga ƙarshe. Nijar kullum du'a'in mu yi ci gaba can na ƙarshe.